Wato na dade ina amfani da kwamfuta amma ban taba sanin wannan abin ba sai kwanan nan. Kai ko zan nuna maka shi a dan lokaci kankani yanda za ka yi shutdown din. Idan kana da Windows 10 da Windows 11 da kuma Windows 7 zan nuna maka shortcut yanda za ka yi shutdown din su a lokaci kankani. Za ka yi shutdown din su. Wannan shortcut din shine yanda za ka yi shutdown din su. Kaga wannan Windows 11 ne Pro ko, za ka zo ka danna, kun gani ko, za ka zo ka danna Windows X sai ka danna UU. Kun ga yanzu za ka yi shutdown. Kun ga ta yi shutdown ko, kun ga shortcut na Windows 10 kenan. Ita kuma Windows 7 idan za ka kashe ta haka zo ne ka danna Windows, kun ga wannan Windows 7 ne sai ka sa arrow off, ka gani sai ka danna enter. So kun gani ko, kun ga ita ma ta yi shutdown ɗinta ko, kun ga tana login off tana shutdown ɗinta ko. To ita kuma Windows ɗin nan kuma ko, kun ga wannan sai maka Windows 10 ne Pro ko, shi ma za ka zo ka danna, kun ga za ka danna Windows X shi ma ka yi UU. To kun ga ita ma ta kashe ta. So kun ga wannan shortcut ne masu kyau. Shortcut ne na shutdown ɗin kwamfuta, yanda ake kashe kwamfuta shortcut ne. So kun gani ko? So idan kana buƙatar koyon wani abu a kwamfuta ko Windows ko wani abu, ka rubuta min a comment section, ni kuma insha Allah zan ringa ɗauka ɗaya bayan ɗaya ina muku practical yanda za ku ringa koyon wasu abubuwa basic na kwamfuta. Na gode, sai mu haɗa bidiyo na gaba.